ko Goodluck Ebele Jonathan da ya saka mini ciyagas bai sa na yi abin da ban yi niyya ba, balantana wannan gwamnati ni za a yi. Kalaman sanata Aminu Waziri kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto, bayan da ya shaƙi iskan inci daga hukumar EFCC da ta tsare shi na wa'adin wasu awanni. Aminu Waziri Tambuwal dai hukumar EFCC ta tuhume shi da yadda an kabatar da naira biliyan 189 wanda a kalamansa ya ce hankali ba zai ɗauka ba. To jama'a barkanku da yau. Idan yau ka fara zuwa wannan tashar tamu mai suna Farko TV, to muna neman alfarmarka da kai mana subscribing, kai liking don karfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku labarin gaskiya da gaskiya daga nan Farko TV. Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa bai hana bincike ba kuma yana goyon bayan bincike akan duk wani wanda ake zargi da badakala. Aminu Waziri Tambuwal ya ba ma hukumar EFCC da yadda ta gudanar da bincike a kansa, wanda ya ce babu cin zarafi babu kuma saba doka. Tambuwal ya yi Allah wadai da irin yadda ya zargi gwamnati da yin amfani da hukumomi a matsayin karin farauta domin musgunama wanda baya cikin gwamnati, domin ya ji tsoro ya canza jam'iyya ya koma jam'iyyar da ke mulki. Da matsala a ciki shine a zo a dinga amfani da wannan hukumomin ana yi wa mutane bita da kulli, ko kuma idan baka yin jam'iyyar gwamnati mai ci a izo ma karan farauta su bi ka suna ma haushi. Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa kudaden da ake zargin sa da shi a lokacin da ya jagoranci jihar Sokoto a matsayin gwamna hankali ba zai doka ba, domin ya ce naira biliyan 189 ake zargin sun fita daga shekara 7 da yana jagorancin jihar Sokoto, wanda ya ce idan aka lissafa a kowane wata kenan an cire biliyan 2 da miliyan 250, wanda ya ce ina zai yana da waɗannan kudaden. Amma don ana sabata mutane su a ce ka ɗibi kuɗi biliyan 189 kuɗi na wuri na guga wuri cikin shekara 7 ka ce su. Aminu Waziri Tambuwal ya yi jan kunne da cewa da gwamnatin Tinubu ta yi abin da ya kamata da ba su da bakin yin wata magana, amma kasancewar matsalolin tsaro da kuma talauci da ke addabar 'yan Najeriya su suka hana su zura ido su rinka kallon wannan gwamnatin, dole su tashi tsaye su kawo mafita a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Inda Bola Tinubu na mutane al'ummar Najeriya aiki abubuwa suna ta daidai, kana mara bakin zuwa ka ce kai magana baka da shi, tunda 'yan ƙasa ba muka saba da sosai. To da wannan muka zo ƙarshen labarunmu na yanzu. Muna roƙon alfarmar da ai mana liking a kuma mana subscribing don ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku labaran gaskiya da gaskiya daga nan Farko TV.